ina kallon ka da za ka wuce ko kuma kana neman arziki amma ka ga wannan asirin za ka wuce ba ka kalle shi ba, to kar ka wuce ka tsaya ka ba da mintuna 3.5. Ka ba da mintuna 3 kacal ka saurari wannan sirrin domin na tabbata wannan asirin in dai ka aikata shi da kai da matsalar kuɗi daga yau kun yi hannun riga. Rashin kuɗi ya yi yamma kai kuma ka yi gabas. Wannan asiri ne wanda in ka aikata shi, ohoho, in dai ka daure ka aikata wannan asirin kamar yadda za ka ji mun yi bayani yanzu, mutane suna bani mamaki. Za ka ga mutum ya fi shekara 50 da haihuwa bai taɓa riƙe miliyan 5 nashi ba. Wani za ka ga ya fi ko kai yanzu shekarar ka nawa ka taɓa riƙe miliyan 50. Kai yanzu shekarar ka ta kai 30 zuwa 40 amma ina ga ba ka taɓa riƙe miliyan 10 naka na kanka ba. Ka ƙilga su ga su cikin jikka ka ɗauka ka ƙilga su ka tasa su ka ƙilga su da hannunka miliyan 10 ko na naira ko na sefa ko na riyal ko na euro ko na cedi ko na pounds ko na ringgit ko na lira ko na dirham, a ce yau ga su cikin jikka naka ne miliyan 10. Kuma haka kake so ka yi kuɗi ka sayi manya-manyan motoci, manya-manyan gidaje. To ka daure ka aikata wannan sirrin. Kuma wannan sirrin za ka iya aikata shi duk wata. Kaga a shekara za ka iya aikata shi sau 12. Kaga idan ka samu miliyan 20 sau 12 ka lissafa za ka ga kuɗin zai kama miliyan 140. Wannan sirrin ka daure ka aikata shi. Na tabbata in dai ka aikata wannan sirrin to zai zama a duniya ba ka da wani sirri sama da wannan asirin. Wannan sirri ne wanda in dai ka aikata shi za ka mallaki kuɗaɗe miliyan 1 har miliyan 20. Nan take kuma babu ɓata lokaci. In dai ka aikata shi yadda ka ji mun yi bayani nan take, hadiman da suke tasarrufi da wannan aikin za su aje ma kuɗi har miliyan 20. Ko naira kake so ka sa niyya da naira, in sefa kake so ka sa niyyar sefa, in dala kake so ka sa niyyar dala. To wannan sirrin yadda ake yin shi shine za ka samo kauce guda 5. Za ka samo kaucin gora, kaucin mangwaro, kaucin tumfafiya, za ka samo kaucin aduwa, za ka samo kaucin dalbejiya. In ka samu wannan kauciccika guda 5 sai ka zo ka samu ƙatuwar ƙwarya wacce za ta ɗauki za ta ɗauki wa'annan adadin kuɗaɗen. In kuma baka samu ƙwarya ba sai ka samu irin ƙaton akwatin nan na 'yan Saudiyya sai ka juya wannan kauci sai ka je ka siyo turaren ka na Kabdul Mali. Kabdul Mali ɗan ƙasa America sai ka juye cikin wannan akwati kan wannan kauciccika da ka zuba. Yauwa sai ka rufe ka dawo gefe ka samu ɗaki mai duhu wanda har ka gama babu wanda zai shiga wannan ɗakin. Yauwa sai ka dawo gefe sai ka ɗauki carbinka sai ka fara lazumin ka na ajib ya maimunatul jinnu, ajib ya maimunatul jinnu, ajib ya maimunatul jinnu, ajib ya maimunatul jinnu. Za ka yi ƙafa 4444. Da ka gama yauwa ka kunna wa'annan kyandiran sai ka buɗe. Kuma subscribing da alamar ƙararrawa sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.